halin da ake ciki manya iyayenmu wanda shi dan adam dole ya yadda wanda suka fi shi hikima rayuwa suka fi shi sanin rayuwa to iyaye har da mahaifina a ciki sun yi umarni da a janye shari'a. Na'am, yanzu an janye shari'a kenan? To ina zaton za a janye da yake ka san abu ne na lauyoyi su ne za su je suke abin su dan shari'a ai a matakai ma aka shigar ina zato an shigar a high court an shigar kuma a shari'a court to ina zaton sun janye suna cikin dai procedure janyewa din ka san shi an shigar da abu kuma shi ma janyewan yana da matakai ko akwai wasu dalilai ne da aka zayyano kafin a kai ga janye su karar da aka shigar? To haka ne akan wakalla akwai dalilai suna ganin cewa wannan shine maslaha na al'umma kuma a matsayin waɗanda ake gani jagororin addini wanda su ya kamata a kawo makara su warware sabani tsakanin mutane bai kamata a gansu su ne kuma suke shari'a ba to amma dai mu ma ba wai so muka yi mu je shari'a ba duk matakai da zamu bi na maslaha wallahi tallahi mun bi Allah ya sani to amma dai ba komai mun bar wa Allah. Akwai maganganu da aka fitar a cikin ta takardar shigar da kara kamar magana cewa shi batun sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma duk lokacin da aka samu malamai sun kalubalanci wasu masu katobara kakan ba su goyon baya me zaka ce akan wannan? To ai dalilin shigar da shari'an ke cewa aka yi ana da murya na ina kira a waya ina kare masu batanci da makamantan wannan wanda yake asali ma da fitina da rigima ake so za a shigar da shari'a ne na criminal kara saboda ba ma dalilin da mutum zai bibi muryanka in ma akwai ya rika rikodin din muryanka ba da sanin ka ba wai ba mu san cewa wannan laifi bane amma ba abin da muka kalla ba kenan kawai abin da muka ce in yana da shi ya fito da muryan in ba ya da shi kuma to ya ce ba ya da shi ba wani abu fiye da wannan to amma iyayenmu suka ce har wannan din ma mu janye ba komai. Yanzu ga ɗalibanka da watakila gansu ya so su game da wannan me zaka ce da su? Su yi haƙuri don Allah mu ma muna da magabatan mu sun ce mu yi haƙuri don